بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم biyu ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan March shekara ta 2024 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a suratul Ma'ida aya ta 54, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. الله سبحانه وتعالى yace ya ku waɗanda suka yi imani, wanda duk ya juya baya ya yi ridda daga addininsa ya koma kafirci, wata daga musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wanda Allah yake son su, su ma suke son Allah, adillatin alal mu'minin, masu sauki ga mu'minai, a'izzatin alal kafirin, masu izza da galaba ga kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi. Dalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalan Allah ne yana baiwa wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwatawa ne kuma masani ne. Idan muka lura za mu ga wannan ayar ya isa girman abin da muka yi magana a kansa jiya na tawalli na Yahud da Nasara. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a, ya zama bayan shi kai tsaye, kuma ba barin maganar aka yi ba, a cikin maganar a zo da maganar ridda, sannan ana gama a ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kaga har yanzu dai ana cikin maganan wilaya din ne, watan jibintan lamari na Yahud da Nasara, aka kawo wannan ayan na ridda don a nuna mana girman haɗarin irin wancan jibintan lamarin, amma da ma'anar da muka yi bayani a jiya, watan ma'anar son saboda addininsa, ko ma'anar taimakonsa akan musulmi cikin lokacin yaƙi. Kamar yadda muka faɗa ba zaɓe saboda wata maslaha ba, ko fifita shi don wata maslaha ba, soyayya da fifita shi a lokacin jihadi na musulunci, ko a ƙauna saboda abin da yake kai.
to wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayar ridda a cikin su ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi, kamar yadda malam alaran bai karanta man yartadid, an karanta duka sabanin nasratul baqara duk makaranta yas'alunaka an sharil harami qitalin fi qul qitalun fi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi wal fitnatu akbaru min al qatl wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga wancan wa man yartadid, malamai suka ce menene bambancin yartadid na bakara da yartadda na ma'ida? Aka ce yartadid ana magana ne akan mutumin da yana cikin musulunci amma sai ya zama yana kokonto a lamarin musulunci, irin haka abubuwa na shubuha da ɗaurin kai suna zuwa masa har a ƙarshe ya juya wa addini baya, kamar da irin zahirar fitinan da muke fama da ita yanzu na ilhad atheism din nan da ake faɗi, wanda za ka ga mutane da yawa suna sanya kokonto a cikin addini har su kai zuwa ga fita daga addinin gaba ɗaya. Shi yartadda kuwa mutum ne a lokaci ɗaya zai juya wa addini baya gaba ɗaya, to shi ake magana a nan wajen ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. Ridda mas'ala ce wadda take haifar da magana mai tsawo a da'iran malamai, ko da yake musamman malamai a wannan zamani. Abin da yasa ya zama malamai a wannan zamani ne kamar yadda muka sani, da 'yancin addini, da 'yancin ra'ayi, da 'yancin mutum ya zaɓi abin da yake so. Zamani ne da aka ɗaga wannan, ko da yake kafin ma mutanen zamani su ɗaga da'awan wannan 'yancin, Allah subhanahu wata'ala shi ya fara cewa la ikraha qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Allah subhanahu wata'ala shi fara cewa fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda da Allah subhanahu wata'ala shi ya fara nuna wa duniya 'yancin addini. To amma me yasa wanda yayi ridda bar addini ake kashe shi? Ina son mu kula da wannan mas'alar da kyau, domin mas'ala ce da yawa ko ce mafi yawan wanda suka yi magana a kanta ba su warware ta a hakikanta yadda ta gaba. Abubuwan da nake so mu fahimta a ciki na farko Allah subhanahu wataala alqur'ani ba inda ya ce mutumin da ya rida a kashe shi. Fara fahimtar wannan, ba inda Allah subhanahu wataala alqur'ani ya ce wanda ya rida a kashe shi. Ayoyin da suka yi magana su waɗannan biyu, ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allah, da wancan man yartadda minkum an dinihi fa yamutu huwa kafir. To ba ta da hadisi yazo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farko ya manzo mun sani a farko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zuwa ake manzo Allah sai ya Rasulullah wannan kafiri shi ne wanda Allah ya ce munafiki ne a Qur'ani, wanda Allah ya faɗa ya cewa da yake jannal a'as al abad shi ne Allah ya wannan magana a kasa ya Rasulullah ke ne ta yace la yuhaddithu an-nas anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ki ba zan kashe shi ba, to da kada mutane suna cewa annabi Muhammad yana kashe sahabbansa ko sannan aka ba ta tabi irin sun ko Isra at-Tamimi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta yace inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah wal iyad billah wannan ko yace ai wannan rabon an ga Allah da shi ba a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yace ya Rasulullahi ka bari mu kada kashe, ce a'a kar ka kashe shi. Ga wancan mutumin manomin nan da yake da gona makwabcin Zubair ibn Awwam, mun karanta hadisin sa Muwatta Malik kwanan nan ko, wanda yace ali annahu ibnu ammika. Ga maganganu da yawa da wanda mutane da yawa suka yi, wanda hakikanin maganar ta musulunci, amma babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe, sai wasu ɗaiɗaiku kamar Qais ibn Hababa
malamai suka ce duk inda kaga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da kashe shi bayan riddansa to ya hada riddan da wani ta'addanci ko ya yi riddan ya kashe wato ya shahadantar da wasu musulmi tare da riddan da yayi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk inda aka ganshi a kashe shi kamar irin uraniyin din nan don mun san kissan su wanda suka zo Madina suka yi ijtiwa'in Madina suka kasa aka ce su je su sha abwal na ibn din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka fita bayan gari suka sha suka kashe makiyayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kore dabbobin kaga ba riddan su kawai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masu hukunci ba a'a ya masu hukunci saboda kafircewan su riddan su bayan musulunci da kashe wani wanda kuma mun san dama hukuncin kisa kisasi wannan kenan a lokaci ɗaya za mu ga mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi bai'a sai kuma Madina ba ta yi mashi ba ya zo ya sami sayyidina Rasulullahi ya Rasulullahi wannan bai'a nawa ni kawai a cire mun ita bana so ya fasa watan bai'a ya fasa musuluncin kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wai gabe kalle shi ya ƙara dawowa ta rana ya ƙara faɗin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ɗauke kai daga shi ya ƙara dawowa ya faɗa sai ya tafi ya bar musulunci kenan amma bai cutar da kowa ba bai ma kowa komai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wannan hadisin innal madinata kalkiri tanfi anha al-khabatha kama yanfi al-kiru khabatha al-hadid yace ai madina sannan kaman zuga-zugi ne duk wani kazanta tana kore shi kaman yanda zuga-zugin mai suna abin mai kira yake kora dattin ƙarfi saboda haka wannan datti ne an kora shi shikenan ba a ce a je a kashe shi don ya canza addini ba ina fatan mun fahimci wannan ka ɗauki sayyidina Umar zamaninsa ya zo mutane sun yi ridda aka zo aka bashi labari mutanen Basra ko mutanen Abu Musa al-Ash'ari aka zo aka bashi labari aka ce ga waɗansu mutanen Bakr ibn Wa'il sun yi ridda duk da ma sun yi ridda sun yaƙi musulmi aka ce yace me kuka yi ma suka ce mun kashe su yace la ilaha illallah yace Allah ka shaida ban umurni ba a yi da ni ba kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba yace Allah ka shaida ban umurni ba kuma ba a yi da ni ba kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba yace ina laifi ku ɗaure su ku dinga arraba masu musulunci ku kulle su kuna masu bayanin musulunci kaga tattaunawa ke dialogue kuna masu bayanin musulunci kuna ɗan ciyar da su abinci ko so ɗaya a rana ku ci gaba da masu bayani ko da yake idan aka yi bayanin a nan wajen sai mutum ya kangare sai kuma aka ji tsoron wannan kafircin nasa irin wancan wanda ahlul kitabi Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarin su a suratu Ali Imran ko qala ta'ifatu min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un wasu sashi daga ahlul kitabi suna cewa ku yi imani ka ji dalilin kisan mu kula dalili na farko ta'addanci tare da ridda dalili na biyu gashi ku yi imani tare da waɗanda suka yi imani da musulmai amma a zuciyarsu dama ba su imani ba a farkon imani a rana ana tare da su ana ganin juna a matsayin su na musulmi kuna ɗaukar labarin musulmai kuna ɗaukar halin da suke ciki kuna bibiyar sirrinsu da kullum da za a cutar da musulmi kuna ɗin yanzu wannan kuna ganin yanzu wannan shine addinin da za ku yi kuna ɗaiɗaiku kuna asu ina fatan mun fahimci wannan
amma kada su yi amfani da wannan yancin ra'ayin su koma leƙen asirin al'ummar musulmi don cutar da musulmi ko sa rayuwa cikin musulmi ko kuma su koma su zama ana da kuma wajen bari bangarori a yanzu ba su yarda da wanda zai zama mai fa'incin ƙasa ko da ɗaukar sirrin ƙasa ko lamarinta yana kai wa makiyanta ba wata kaula da za ta yarda da wannan wani fahimta wanda shi ne da shari'a ta sani da aka yi magana da Allah sallallahu alaihi wasallam bai fitar daga ɗayan biyun nan ko ya yi ridda ya haɗa da cutar da musulmi ta hanyar kashe wasu sashen musulmi ko a irin wannan saboda haka babu shakka ridda malamai sun yi jima'i wannan shi ne hukuncinsa amma musulmai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ci saboda ya fita musulunci ya koma wani addini a fi shaje a kashe shi Allah bai taba cewa haka ba wannan magana ce faɗi ta ce faɗi saboda wanda ake tuhuman addinin musulunci da shi cewa ba ya da tolerance addinin musulunci ba ya karɓan saɓani ba ya karɓan wato bambancin fahimta da makamantan wannan alhali ba a fahimci menene ainihin da yasa addinin musulunci ya umurni da wannan hukuncin na mubaddalainahu kuma kamar yadda nace hukunci ne wanda yana da alaka da yau da kullum din al'umma shi yasa bai zo a cikin alqur'ani ba ya zo a cikin sunna saboda sunna galiban ita tafi mu'amala da yau da kullum na mutane wato abin da ake kira mutagayyirat man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu da sannu Allah zai zo da wasu mutane wanda yake son su malamai sun ce anan ana nufin sayyidina Abubakar saboda abin da muka bada labari jiya na cewa sayyidina Abubakar shine Allah yayi amfani da shi wato ya sanya shi ya sakhara shi lokacin da aka yi ridda bayan zuwan musulunci Allah ya sa a sayyidina Abubakar bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ta hanyarsa Allah ya haɗa baiban musulunci ya haɗa kan al'ummar musulmi ya dawo da waɗanda Allah ya nufi dawowansu zuwa ga addinin musulunci saboda haka yuhibbuhum wa yuhibbunahu din kenan adillatin alal mu'mini azzatul akabir wasu ka ce a'a sayyidina Ali ne saboda babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalman na wannan ayar a kansa sai sayyidina Ali ranan Khaybara ko gadan rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu ko gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzon Allah Allah da manzon Allah suke son sa saboda suka ce tunda kuma sannan daɗin daɗawa kusan ijma'in malamai sun tafi akan ayan da ta biyo bayan wannan ayan da sayyidina Ali ake yi innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu din alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un malamai suka ce sayyidina Ali ake nufi da shi a wannan wallazina amanu din kusan duka malamai sun tafi da wannan shi yasa suka ce to anan ma da sayyidina Ali ake yi to koma dai da wanne ne cikin biyun Allah subhanahu wa ta'ala zai iya nufan sayyidina Abubakar din kuma ya nufi sayyidina Aliyun dan dukansu sun tabbatar da wannan ma'anan Allah yana son su ma shi yasa ma Allah da sigan jam'i ya kawo ba wani mutum ɗaya aka ce za a kawo ba saboda haka Allah mai ci gaba da kawo mutane ne waɗanda yake so su ma suke son Allah an kaddamar da soyayyan Allah gare su saboda ba wanda zai yi so Allah sai Allah ya so shi ko ba yanda za a yi ka so Allah sai Allah ya so ka idan Allah bai so bawa ba yanda za a yi bawa ya so Allah soyayya a ka'idanta kalma ce atifiyya
amma kullum muna faɗi idan aka jingina kalma ga Allah sifa irin waɗannan sifofin to ka kalli abin da sifan ke haifarwa ba ita kanta sifan ba, shi ake nufi. Idan aka ce Allah na son mutum to me soyayya ke haifarwa kyautatawa, to Allah na kyautata wannan bawan ke, ba soyayyan na motsuwan zuciya da makamantan wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka daga wannan. Bawa shine yake irin wannan soyayyan na motsawan zuciya da ta'allukinta da hayajan ɗinta da makamantansu, amma shi Allah son shi ga bawa shine datar da shi da ayyukan alkhairi da sanya masa watan kora masa dukkan nau'o'in kyautatawa. Sannan kuma ma aslan ai soyayya kala-kala ne. Akwai soyayya saboda amfani, ba soyayya saboda kawai ta'alluki na zuciya ba ko? Kamar yanzu misali mara lafiya yanda yake son allura ko? Mara lafiya yana son allura, zai tashi da kansa ya je ya bada kuɗi a yi masa allura ko a yi masa aiki a tsaga jikinsa. Ai kaga so ne saboda amfanin abin, amma ba so saboda daɗin abin gare shi ba. Da saboda haka Allah subhanahu wataala yana son mu'minai, saboda mu'minai Allah ya datar da su da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kullum da aka jingina sifa irin wannan zuwa ga Allah subhanahu wataala, to a kalli menene wannan sifan take haifarwa sai a ɗauke ta akan ita ake nufi. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin. In aka ce zalil ko azilla yana da ma'ana biyu, ko ya zo daga zillu, ƙasƙanci kenan, ƙasƙanci, ko ya zo daga zullu, sauƙi kenan, sauƙi. To wannan daga zullu ne ba daga zillu ba. Don haka azillatin alal mu'minina, masu sauƙi, masu taushin rai, marasu tsanantawa ga mu'minai. A izzatin alal kafiri, masu izza da wanda suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi don Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Lawmata anan shi ma wato yana nufin kowane zargi daga mai zargi, na kira ne fi siyaqi annafi. Laumata watan ana kiran abin ismul jinsil jam'i. Ta'in nan yana mai da shi ƙwara ɗaya, watan kowane zargi. Kamar ka ce attamru, ba dabino ba? Dabino ko attamru. Amma in kana son ka ce dabino ƙwara ɗaya sai ka ce mene? Tamratun ko? Tamratun. To shine wannan shi ma allaumu zargi, laumatun watan ko da ƙwara ɗayan zargi. Dalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ne daga Allah yake yi ga mutane, ya ba su wannan sifofi guda 6. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne, ba duk musulmi ne yake saduwa da yake samun waɗannan sifofin ba. Mutum zai iya zama musulmi, zai iya zama mu'mini, amma kuma bai sami ya kai zuwa ga wannan sifofin da Allah subhanahu wataala ya bayar ba. Allah ne yalwatawa ne kuma masani ne. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون. يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Allah subhanahu wa ta'ala ba kowa bane majalisin lamarin, sai Allah, sai manzon Allah, sai waɗanda suke imani, waɗanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka, suna masu ƙanƙan da kai. Kaga an koma matsalan wilaya ko? An koma matsalan wilaya.
ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Nan gaba kaɗan ko za mu je ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul ladina takhudhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wato dai har yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma mu'minai cewa majibincin lamarin kwatan waliyi da yawa kalma mu a nan kasan Hausa yanzu da an ce waliyi kalmar tana da wani ma'ana, ana fahimtar shi da wani ma'ana, amma dai ba wani abu bane. Allah subhanahu wataala shi ya fara amfani da kalman waliyi ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hadisi guda ma wanda sunan shi ma a cikin hadisai hadithul waliyi, hadisin sahihul Bukhari ne, sunan shi hadithul waliyi, watan hadisin waliyi ko wanda malamai suna cewa wata in ba dan a cikin Bukhari hadisin ya zo ba da mataninsa ya sa dalilin da za a shakka akan ma'anansa, to amma a cikin sahihul Bukhari yake. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi ko zuwa ƙarshen hadisin wali wanda yake yana cikin Bukhari, wato yana cikin al-hadisul qudsi, yana cikin Bukhari baya Muslim. To waliyi kuma hadisin ya bayanin ya ake zama waliyi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani abu wanda na fi so kaman abin da na fardanta masa ba. Batan ba a zama waliyi sai an kula da dukkan abin da Allah ya fardanta ma bawa. Bawa ya zama ya tabbata ya tsara farillan Allah subhanahu wata'ala da ya fardanta masa. Ba zai ka zama a ce mutum waliyi ne amma yana wasa da sallah ko yana wasa da ibada wanda Allah ya fardanta. Allah baya son nafilan ka in baka kyautata farilla ba. Kamar yadda kullum muke faɗi, tsakanin farilla da nafila kamar alaƙan ɗaya da zero. Zero idan ta zo ba ɗaya sunanta babu. Amma idan zero ta zo bayan ɗaya sai ta mai da ɗaya 10. In ta ƙaru sai da mai da shi 100. Da ta da ita babu ce amma jiyar da take ninninka. Saboda haka dole bawa ya kyautata farilla yanda Allah ya umarni, don ba abin da Allah yake so a yi masa kamar farilla da ya bawa umarni da shi. Babu hanyar da ake zuwa wa Allah sai ta hanyar kyautata abin da Allah ya umarni da shi na farilla. To idan aka kyautata wannan sai bawa ya ga ni kuma zan ƙara akan wannan. To duk abin da za ka ƙara in dai cikin jinsin abin da Allah ya fardanta maka ne, to sunan abin nafila. Duk abin da za ka ƙara ba Allah ya fardanta maka shi sai ka gani zan ƙara. Allah ya fardanta maka zakarun kurkushin 1/40 sai ka gani zan ba da 1/20. Sunan ƙarin 1/20 ɗin nan da ka ƙara ka bayar nafila. Allah ya fardanta maka sallah raka'a 17 sai kaga kai cikin dare, tsakanin dare da rana zaka ƙara 17. Sunan wannan 17 da ka ƙara nafila. To ba a rige-rige kuma a makaman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala sai da yawan nafilin. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Ba wa na ba zai gushi ina neman kusanci na da nafili ba har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha. Saboda haka lallai waliyi shine wanda ya jibinta wa Allah lamarinsa. Yadda za ka gane waliyi shine wanda baya da lamarin kansa. Ina ka fito da Allah, ina za ka lamarin ne yake Allah, shi baya da lamarin kansa. Mutumin da ya zama baya da lamarin kansa, to sai Allah ya jibintan masa. Ma'anar ma waliyukumullahu, sai Allah ya jibintan masa lamarinsa, don bai sami lokacin da zai tsaya tarbiyyar ƴaƴansa ba, yana wajen jihadi. Yana wajen ɗaukaka kalmar Allah. To tunda in dai wajen ɗaukaka kalmar Allah yake, to Allah ya riƙe mashi nashin da bai sami dawowa da shi ba. Shi ne inna ma waliyukumullahu, Allah ya mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam
yake tambayan shi ko ina yawan salati nawa zan sa maka na salati na, a ƙarshe da yace zai saka salatin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah shi kuma Allah zai isar maka da damuwanka. Inna ma waliyullah, idan kuka bar wannan ƙananan wanda kuke neman jibintan nasu, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ko la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, idan kuka bar su to sai Allah subhanahu wata'ala ya kwafe maku makwafinsu, sai shi ya zama majibincin lamarin. Tunda kun bar su dan Allah, duk abin da Allah baya so da aka bari dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala yana ba bawa wanda yafi wannan. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, kaman dai Allah ya ce ku ne majibintan lamarinku. Anan ana mana ishara ko ana magana da mu'minai ne, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, sai kuma aka ce wallazina amanu, kamar Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, majibincin lamarinku Allah da manzansa da ku. To amma ku anan ba ana magana da ƙarfin ɗaiɗaiku bane, ana magana da ƙarfin jama'a ne. Quwwatul kifaya shine alfurudul jama'iyya da muke magana, irin farillan da Allah ke fardantawa ba dan Zaidu da Amru da Bakru su zo da shi ba, a'a dan al'umma ce tarayya cikin zuwa da shi, har ba za a iya cewa ga wanda yayi a jingina masa ba. Manufan isar da saƙon, manufan ya zama an yi abin, mu'minai sun yi abin. To wallazina amanu, ku mu'minai ku ne majibintan lamarinku, watan in kuka haɗu, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana son al-ash'ariyun ko sun kasance idan abincinsu yayi karanci ya zo ya fara karewa, sai su haɗu da junansu, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, sai ya zuba ɗanyen abinci, wannan ya kawo mudu 5, wannan ya kawo tiya 5, wannan ya kawo buhu 1, duk in suka haɗa sai kuma su raba daidai, sai ya ishi kowa da kowa, wani ma ba zai kawo komai ba. Saboda ƙarfin jama'a, yadullahi ma'al jama'ati, muna yawan faɗi in za ka zo da abincin mutane 20, da yawan mutane ba su tambayan kansu ya aka yi. In ka zo da abincin mutane 20, kowa ya ba da plate ka zuba masa, zai zauna ya cinye nashi. Idan ka zuba wannan abincin mutane 20 ɗin a plate, ka ce su kewaye su 20 sai sun ci sun bari dole, ko ba haka ba ne? Ka gwada yau, ka gwada gobe, ka gwada jibi, idan abin da ɗaiɗaikun su za su ƙoshi da shi ne, ka haɗa ka zuba masu ci tare gaba ɗaya, to sai sun rage. Bal in ka zuba masu rabin wannan tare gaba ɗaya sai su ci su ƙoshi, saboda yadullahi ma'al jama'ati. To wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke bada zakka, wa hum raki'un, suna masu kankan da kai. An ce wannan ayar ta sauka akan sayyidina Ali ne, da nake kusan mafi yawan malamai sun sauka akan wannan. An ce wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana wajen masallaci, sai ya shiga cikin masallaci, mutane wannan na karatu, wannan na ibada da sauransu. Sai ya yi roƙo, ya ce a bashi dan Allah, ba wanda ya kula shi. Sai ya fito ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya roƙa ga sahabbanka nan, na je na roƙe su ba wanda ya bani. Manzo Allah ya ce Aliyu na ciki masallacin, watan hadisin bai faɗi haka ba. Ya ce ka koma da ka ƙara roƙon. Ya koma ya ƙara roƙon, ya fito ba wanda ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka koma da ya koma, sayyidina Ali yana ruku'u a cikin sallah, ya ji mutumin ya shigo yana roƙo, don yana sallah ne, yana jira ya idar da sallah ya bashi. To kasancewa duk da shi yana cikin marasu hali a cikin sahabbai, to amma kasancewa mutumin ya ilhahi yana cikin sallah, sai ya miƙa masa hannunsa ya zara zoben da ke hannunsa, ya miƙa masa hannun cewa mutumin ya zara zoben, iyakan abin da yake da shi ya bashi don Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayan, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu
walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un suna bada sadaka suna bayarwa dan Allah har a lokacin da suke cikin ruku wannan yasa wasu suka tafi akan cewa ai wannan yana nufin sayyidina Ali shine waliyin al'umman musulmi kamar a ce shine shugaban al'umman musulmi amma raddi mafi sauki da malamai suka yi ma waɗannan masu wanda faɗin wannan shine haka ne ai manzon Allah ma ya faɗa man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu a hadisi ma ya faɗa amma wannan ya cire wilayan sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da aka ce sayyidina Ali a wannan ayan to ya nuna cewa sayyidina Abubakar da Umar da Uthman ba za su zama su kuma waliyan al'umman musulmi ba bai nuna ba don haka baya hani sayyidina Ali babu shakka manqabar sa ne kamar yadda muke yawan faɗi babu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka faɗi darajojinsa aka faɗi manqabansa a alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin sayyidina Ali babu ko ɗaya to amma wannan baya nufin kuma salbin manqaban wani sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda kuma baya nuni zuwa ga wasiya kamar yadda wasu suke kokarin amfani da ayar don dilala akan wasiyan sayyidina Ali ko wasici ga sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda daga cikin abin da muke bukatan fahimta daga wannan ayan shine Allah subhanahu wataala baya son mai bayarwa yana cikin girman kai baya son in zaka ba dan uwanka bawa ka bayar kana cikin izza kaga an gaya maka adillatin alal mu'minina yanzu nan kuma sai aka zo aka ce maka yutuna zakata wa hum raki'un suna bada zakka amma kuma saboda sun san ibada ce suke wa Allah suke kallo a lokacin da suke bada zakkan to har a lokacin da suke bada zakkan suna masu kankan da kai ga wanda suke ba ko muna yawan bada kissan mutumin da wani ya zo tambayan shi ko wani mutum ya zo gidansa tambayan sadaka tambayan taimako ya gaya masa bukatansa sai ya koma cikin gida ya kawo taimakon amma da ya dawo sai ya dawo yana kuka ya bashi abin da zai bashi ya ce a'a in ba da zuciya ɗaya zaka bani ba karka abinka dan me kana kuka zaka bani ya ce a'a ba ina kukan taimakon da zan baka bane ko yayi yawa ko wani abu a'a ina kukan da ban gane kana bukata na je cikin rufin asiri ban bari asirinka ya tono ban bari ka zubar da kiman me ake cewa mutuncinka ka zo ka roƙe ni ban same ka na baka tunkan ka roƙe ni ba da har nayi sakaci sai da ka taso ka zo to abin da ake nema kenan ƴan uwa mu zama masu kyautatawa mabukata ba tare da mun jira sun yi kuka ba tare da mun jira sun yi tambaya ba idan da waɗanda suke da hali suna baiwa marasu hali kafin su jira su tambaya ba za a sami almajirai a titi ba in aka sami almajiri sai dai mutuwan zuciya kawai sai dai a dalilin mutuwan zuciya ina yawan ba misali da ƙasan Sudan ba za ka gama ta da ƙasar Najeriya a arziki ba suna da makarantun allo duk ƙasar makarantun allo ne kila adadin yawan makarantun allonmu bai wuce nasu ba amma babu almajirin tsangayen da ke bara babu ko ɗaya kuma ba gwamnati ke ba su abinci ba ko a ce ba gwamnati kaɗai ke ba su ba duk mai hali yana da wata tsangaya da yake ciyarwa duk mai kuɗi yana da wata makarantar allo da shi yake ɗaukar nauyin abincinta saboda haka ɗalibai za ka ga suna cin abinci kamar saraki zan so ka ga yanayin abincin nasu ƙila duk wata za a yanka sa ƙila haka wato dai cikin karamci da girma in ka ga tukwanansu sai a saka sa a ciki a rufe a girka na girki haka makarantu dubbai amma babu ɗaya da yake bara ba za ka taɓa zuwa tasha ka ga mutum wai yana neman a taimake shi zai je wani gari ba babu wannan duk mutumin da yake son tafiya Sudan fa direbobi ƙungiyar direbobi sun yi waƙafi tsakaninsu duk mai mota yana da kujera ɗaya ko biyu misali zai ba da tiket ɗinsa na wannan kujeran idan ka zo za ka yi tafiya ba ka da kuɗin mota akwai ofishin da za ka
za a baka ticket. Idan aka baka wannan ticket ɗin, kawai zuwa za ka yi tashan mota ka nuna ticket ɗin a ɗauke ka a mota in an tabbatar baka da kuɗi. Domin mu ƙasar mu aka ce za a yi mutum zai ɓoye kuɗin aljinsu kamar yadda nake yawan faɗi. Mutum ya zo maka bara amma yana da Android phone. Ko ya zo maka bara da hulansa me ake kiranta zanna bukar a kansa wai amma ya zo bara. To kaga wannan azzalumi ne ba mabaraci bane ba mabukaci bane. Mutum ba zai zama mabukaci ba har sai ya zama baya da abin da zai bayar ya sami abin da yake bukata, sannan shari'a za ta yarda masa ya mika hannu ya tambaya. To duka dai dole a sami tawazun cikin abubuwan masu shi su zama masu tausayi ga marasu shi su zama masu tashi su aiki dan nema. Duk alqur'ani da sunna ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku je ku yi bara ko addini yace ku je ku yi bara, sai dai kai mai bayarwa a ce kada ka hana wanda ya maka bara. Dama ita ka'idarsa kenan, shi mai bayarwa kada ya hana in an roƙe shi, shi kuma mai roƙo kar ya roƙa. Ka'idar kenan, kai kada ka roƙa. Shi yasa wani mutum muna yawan faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara koyar da entrepreneurship. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi a taimake ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce baka da wani abu? Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba ni da komai. Ya ce amma a gidana, ya ce ka je gidanka. Ya je gidansa sai ya zo da ɗan kwano iyakan abin da yake da shi, sai ɗan bargo ƙwara ɗaya da ɗan tasa ƙwara ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mazad wato irin talla na me ake cewa mazad, irin gwanjo. Yace wa zai saya? Wani yace zai saya dirhami ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa zai ƙara? Wani yace zai ƙara dirhami a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a kawo. Ya kawo dirhami biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayo mashi gatari ko kun sani, ya nemo itace ya sa mashi, ya ce to ka je na ɗauke maka har zuwa masallaci na. Har masallaci ka duba muhimmancin zuwa masallaci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda manzo ba zai je ya kona gidajensu. Amma wannan ya ce masa na ɗauke maka har zuwa masallaci, ka je kar in don ka sai bayan kwana 12. Ka je kai sana'a, ka nemi abin da zaka ci da ƙarfinka da kayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya ya sa hannu ya ɗibo abinci, ya miƙa hannu ya ɗibo abinci ba shi kici har ya mutu. Ko ba an yi ba hadisin Bukhari da Muslim? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa hadisin uridat alayhi aljannatu arba hadha alha'id, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace an bijiro min da aljanna da wuta, yace har bijiro min da ƴaƴan inabin aljanna, har na miƙa hannu da suka tambaye shi wai matsa wannan da kai ya Rasulullahi na menene da dawowa ba, yace na miƙa hannu ne da zan ciro muku ƴaƴan itatuwan aljanna, amma da na ciro na baku za ku ta ce har Allah ya naɗa ƙasa ba zai ƙare ba. Da inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ba ya ƙarewa. Yace sai na bar wannan saboda na tuna addu'an dan uwana Sulaiman ko rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin, menene aya? wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sura ke ce sai na dawo da baya. Sura kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya bi ta wata hanya ta mu'jiza kamar yanda yayi wa Jabir ibn Abdullah ya biya bashin sa ko da Yahudawa suka dame shi, ya je aka tattara dabinon ya shiga ciki aka biya bashin dabinon Yahudawan, ainihin na Jabir din bai ragu da komai ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa duka wannan ba, ya sanya shi ya je ya kokari ya nema da kansa, har aka ɗauke masa zuwa masallaci ibada da ɗaukan karatu. La arayannaka qabla 15 yawman. Saboda haka duka wannan dai yana nuna cewa mai roƙo addinin musulunci bai umarni da a miƙa hannu a roƙa ba, kamar yadda addinin musulunci ya yi umarni ga shi kuma in har aka miƙa maka hannu aka roƙa to ka tabbatar ka bayar, shine lissa'ili wal mahrum. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون wanda kaga can inna ma waliyukumullahu man yatawallahu Allahu kenan kaga yanda muka ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu soyayya ma ba za a iya yi ba sai Allah ya soka to haka tawallin ma shi ma la tatawalla Allah hatta yatawallaka Allah so inna ma waliyukumullahu Allah mai jibinta lamarinku to man yatawalla Allah wanda ya dace Allah ya jibinci lamarinsa to shi ma sai ya zama ya baiwa Allah lamarinsa gaba daya ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا wanda ya zama ya bada lamarinsa gaba ɗaya ga Allah ga manzon Allah ga mu'minai to fa inna hizballahi humul ghalibun to ka sani lallai rundunan Allah subhanahu wata'ala sune masu rinjaye wato in har mutum ya zama ya miƙa lamarinsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala zaka ga malamai suna yawan faɗi yanzu mutane suna ta kuka wai ya aka yi ga mu'minai musulmai amma kuma su ne masu rinjaye ba alhali kuma gashi Allah ya ce inna hizballahi humul ghalibun wa inna jundana lahumul ghalibun ko inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun haka dai ga ayoyi nan da yawa suna nuna rundunan Allah su ne masu rinjaye to amma sai ka ga kuma ga musulmai yanzu su ne koma baya ba su ne masu rinjaye ba to ka'idar ita ce ba za ka sami mashrut ba sai ka haƙƙaƙa sharaɗi ba za ka sami mashrut ba za ka sami abin da Allah ya ce zai baka ba har sai ka haƙƙaƙa sharuɗan da Allah ya sharɗanta maka ka kiyaye su don samun wannan abin kar ka ɗauka za ka rayu kana rayuwa cikin san ranka cikin yin abin da ranka yake so cikin bibiyan cikin ƙiyayya tsakaninku al'umman musulmi da junanku cikin tanafur cikin mantawa da umarnin Allah cikin bijirewa sunnonin Allah cikin sannan kuma ka yi tunanin wai dan kana amsa sunan musulmi na faɗa wa ƴan uwa wata magana ina so in maimaita ta duk fa abin da muka ga Allah yana gaya wa banu Isra'ila ya ce ga dalilin da ya sa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahu waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i haka duk fa waɗannan abubuwan su ma littafi aka ba su sai suka bar abin da ke cikin littafin to sunnan Allah ne kai ma musulmi kar ka ɗauka wai dan kana cewa su baka ji dan ma da'awan soyayyan annabi Isa ya ce masa dan Allah suke yi ba wanda kafirci ne amma dai ana maganar da'awa ne na sanya cross a wuya da menene da sauransu da nuna kuka saboda shi da makamanta wannan amma duka wannan ba shi ne abin da Allah yake so ba abin da Allah yake so a bi Allah a bi umarnin Allah a guji hanin Allah idan mu ma musulmi muka ƙi bin umarnin Allah muka ƙi gudun hanin Allah waɗancan duka abin da aka faɗa wa al'ummomin da suka gabace mu ba fa mu jiran sai an ƙara faɗa mana ba mu jiran mu ma sai an ƙara gaya mana wannan abin mu ma ya tabbata a kanmu Allah ya kare mu sai haka yanzu idan musulmi suna cikin saɓani faɗa da wanda ba musulmi ba kaman kowace ƙasa ta musulmi tana faɗa da ƙasar da ba ta musulmi ba to abin da zai bada rinjaye yanzu dabaran yaƙi da ƙarfin yaƙi da dabaran yaƙi shine zai bada rinjaye ba maganan ka ce taimakon Allah alhali kai baka taimaki Allah ba mujarradin cewa ni musulmi bane shine dalilin da taimakon Allah zai zo maka sai kai wannan wa man yatawallallaha wa rasulahu wallazina amanu to idan kai waɗannan kai tawallin Allah subhanahu wataala kai tawallin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai tawallin lamarin mu'minai to fa inna hizballahi humul ghalibun shi kuma hizbullahi abinda ake nufi da shi shine waɗanda ba su da sauran dabara sai Allah subhanahu wataala sun cika dogara ga Allah subhanahu wataala shine ma'anan daga hazaba wata an ce hazaba abu ya kai makura ya tuke maka baka da yanda za ka yi
shine zaka ji kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun ko hamma ila salati, to shine hazaba din, hazaba idan lamari ya zama ya sanya damuwa sai a koma zuwa ga Allah, to hizbullahi su ne waɗanda suka koma zuwa ga Allah don ba su da wani makoma daga Allah idan ba zuwa ga Allah ba, to Allah subhanahu wataala ya yi umarnin rinjaye ga irin waɗannan wanda suka zaɓi komawa zuwa ga Allah ɗin. Za mu haƙura haka nan mu amsa abin da muke ya samu na tambayoyi insha Allah. Mutum ne ya ɗaura wani abu mara amfani a Facebook, sai ya ce duk wanda ke son annabi ya yi like. Ai saboda son annabi ne ma za ka ki like, saboda son annabi ne ma za ka ki like, saboda ai abin ba shi da amfani, son annabi bin annabi, saboda abin da ya amfani to biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi zai sa ka ki like wannan abin. Allah ya ci. Wannan ya ce muna roƙon a ƙara kira ga gwamnati akan lamarin tsaro, musamman a yankin garuruwan birnin Gwari, Kudawa, Kuriga, Buruku. Wannan abin da muke lamarin tsaron nan babu shakka ya ta'azzara. Ko da yake muna zaton cewa an ɗan sami sauƙi, amma abubuwan da suke faruwa kwanan nan yana nuna cewa abubuwa suna ƙara ta'azzara. Wajibin gwamnati ne ta tashi ta yi wajibinta. Wajibi na ni da kai ne mu ma mu tashi mu yi wajibin sai mun canza tsarin rayuwarmu, mun fuskanci damuwar mu tare gaba ɗaya, da kuma gaskiya abin da yake faruwa har yanzu baya nuna alaman da gaske mun san akwai abin da ke damun mu a matsayin gwamnati da matsayin talakawa. Har yanzu yanda ake abubuwa ba a canza ba, kuma sannan muna zaton samun canji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan alƙawari ne na Allah. Allah ba zai canza. Har yanzu mutane suna neman su sami dama a ma'aikatan tsaro su yi awon gaba ko su sama da faɗi da abin da aka ware don kiyaye al'umma. Har yanzu mutane suna ƙoƙarin ya za su yi, ana samun mutane daga cikin al'umma har da sunan addini ma suna shiga cikin yadda za a damfari al'umma a karɓi dukiyansu da sunan karɓar. Shi yasa ni matsayina sananne ne akan wannan, matsayina sananne ne. Dole 'yan uwa mu tashi da gaske mu yaƙi waɗannan zahiran a matsayinmu na talakawa, shugabanninmu dole su tashi su yaƙe shi da gaske, a tashi da gaske a fuskanci wannan matsalar da take damun al'umma. Lallai idan muka sa gaskiya cikin fuskantanta, Allah subhanahu wataala zai shigo ya taimake mu, amma idan muka ci gaba da wasa, Allah zai bar mu da yin kanmu. Allah ya gyara mana. Mutum ne ya kwanta ya yi niyan azumi amma bai ɗaura niyan azumi yana nufin 29 ko 30 ba. Ka yi dama inda ka yi niyan azumi kawai ka yi niyan azumin Ramadana, akrawa kallah. Shi dai abin da ake so ka yi niyan za ka yi azumin watan Ramadan, amma cewa kwana 29 ko 30 ai ba a hannunka yake ba. Wannan ya danganta da ganin wata ne. Wannan ya ce zai iya bada zakkan shi ga mabukata ya bar danginsa. Ai dama ba wanda ya ce sai danginka zaka ba zakka. Ba shakka danginka suna cikin waɗanda suka cancanci zakkanka idan matalauta ne. Amma shi dai zakka Allah subhanahu wataala ya faɗi asnaf ɗin da za a ba. Kuma abin da nake so a gane, waɗannan asnaf ɗin wato a cikin makusantan mutum wanda suke wajen da yake, to dukansu sun cancanci wannan zakkan nashi. Wannan ya ce za a iya ba hakimi zakka? A'a, idan ba ya da shi. To ai ba ma sharaɗin bayar da zakka sai ba a da shi bane. Ba wa sharaɗin wanda zaka ba zakka sai bai da shi bane. A cikin waɗanda ma aka ambata wanda za a ba zakka, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin zuwa karshe, ai za ga da fuqara da masakin din ne kadai wanda ba su da shi. Sauran duka wani yanayi ne suka sami kansu. Ko? Allah ya taimake mu. Jiya mun yi magana akan
kafircin wanda ya je wajen boka, to shine yake cewa menene hukuncin wanda ya je gidan boka. Shi fa ba wai da mutum ya je wajen boka ya zama kafiri bane fa, mun faɗi hukunci ne kawai. Man ata kahinan aw arrafan wa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala muhammadin. Wannan kufrun duna kufrin ne, ba yana nufin ya zama kafiri bane wannan mutum, yana nufin aikinsa aikin kafirai ne. Ina fatan mun fahimta. Baya cikin abin da malamai irin wannan baka jin abu da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya kaza laysa minna, ga yanan ma mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi nau'i kaza wa kaza, makamantan wannan duka baya nufin mutumin da yayi wannan shikenan ya zama kafiri, amma ana nufin wannan aikin kafirci ne. To shi kadai kuma tsoratarwa da cewa aikin kafirci ne ya isa mutum ya san babban kabira ne da ya wajaba ya guje shi. Nawa ne rubu dinar na sadaki a yanzu a kudin Najeriya? Ta yi jiya mun yi wannan magana. Shi dinari ɗaya shi ne gram 4 da rabin gram. Da rabin gram ko? A'a, da 0.2. 1/5 ɗin gram kenan. Gram 4 da 1/5 ɗin gram shi ne dinari ɗaya. To saboda haka rubu dinar zai kama gram ɗaya da 0.05 ko? Tunda wancan 0.2 ɗin za ka raba shi 4 misali, to 1/4 in ka ɗauka, to shi ne rubu dinar. Gram ɗaya da ɗan ƙarin kaɗan akan gram. To gram ɗaya nan kuma yana caccanzawa. Kwanakin baya har ya kai har wajen 100,000, amma na san yanzu dole ya sauka tunda yana motsawa tare da dala, motsawan dala, hawanta da saukanta, shi yake hawa da shi da sauke shi. To a takaice dai in ka bincika gram 21 karat ka ji nawa ne kuɗinsa, to wannan gram ɗayan shine rubu dinar, da ƙarin abu kaɗan ne kawai shine rubu dinar. Kamar yadda muka ce ba sharaɗi ne dole sai an yi amfani da rubu dinar ba. Idan tsanani ya tsanani za a iya komawa dirhami, sai amfani da dirhami a cikin lissafin sadaki. Ina tambayin menene ya kamata ya zama alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba? Kyautatawa da kyautata zumunci da cika masa alkawari da nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci, don ko ƙila wannan ma abin ya sa ya musulunta. Ƙila muna yawan mantawa ne, wato an sami fatra ce, amma in ba haka ba waɗanda suka kawo musulunci wannan nahiyar tamu janubar Sahara, watan kudancin Sahara, sub-Saharan region gaba ɗaya, wanda ƙasashenmu suna kan gaba a ciki. Su fa ba wai sun zo da niyyar da'awa bane, ba sun zo da niyyar kira zuwa ga musulunci bane. 'Yan kasuwa ne, amma suna da ɗabi'u masu kyau, suna da gaskiya, suna da amana, suna da halaye masu kyau, daga Algeria da Morocco galiban. Ina ce sub-Saharan ba ina nufin duka ba, ina nufin da nan janibinmu. Da in ka lura kamar kanin Borno, su musulunci ya shigo masu, wasu na cewa tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ma. Wasu malamai suna ganin haka, saboda kanin Borno tana iyaka da Habasha a wancan lokacin. Daular kanin Borno tana iyaka da Habasha, don ko mun san musulunci ya shiga Habasha tun a wancan lokacin. To ko yaya dai musulunci ya shiga daular mamlakan kanin Borno sama da shekara 2000 da ya wuce. Ko ma yaya ne, ko da hakan ba. yaɗu da hanyar kyawawan ɗabi'un musulmai da larabawa masu shigowa larabawa da wani da farko da suke zuwa da kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan mu'amalarsu da tsakiyar su samu da kiyaye alkawari da amana da abubuwan su da jawo da musulmai ba da wani lokaci sai shi ne kuma halin waɗannan abubuwan da ake da wani kira da ake da musulmai إنك لتصل الرحمة وتقري الضيف وتعطي المعدوم وتعين على نوائب الحق هكا ko kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka sayyidina Abubakar shi ma yazo gaskiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka kyawawan ɗabi'u su suka yada musulunci a farko kuma su suka yada musulunci a nahiyar nan namu kuma su ya kamata su ci gaba da yada musulunci
a yanzu. Kawai fajuwar da aka samu ne musulmai suka zama wato ba su da bambanci da waɗanda ba su ba a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un da da su suke rafa'a su. Shi yasa aka sami kai a halin da ake ciki yanzu. Allah ya gyara mana. Wani ya ce yana yawan mafarki da kiran sallah. To ka san dai mutane biyu sun yi mafarki da kiran sallah ko? Suka je wajen Ibn Sirin ya fassara musu fassara daban-daban. Wannan ya ce za ka je hajji wa abdin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan. Wannan ya ce za ka yi sata a yanke hannunka. Ko? Wannan yana tambaya wani bambancin kala ayatuka Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya da kuma Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza na Ali Imran da na suratul Maryam. To ban san me yake nufi, in yana nufin salasa da salasata ne, ai wannan maganan adadi ne kawai. Shi adadi wannan nahawu ne. Shi su adadi idan aka jingina su zuwa mace za a cire ta'in su, salasa layalin saboda lailatin ne, jam'in ta layalin sai ya zama salasa. Shi kuma ayyamin salasata ayyamin saboda yawmu namiji shine kawai. Wani ya ce mutum zai iya zuwa wajen boka kuma bai kafirta ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je ya kafirta in ya gaskata shi. Saboda karkaje. Amma ba na ni ce da mutum ya je wajen boka a hau minbari a ce mishi kafiri ba. Ba abin da nake nufi ba kenan. Wannan ya ce za a iya karɓar rance daga banki kamar bankin sana'a, Bank of Industry. Wato kaga yana nufin cewa ɗan kasuwa ne kenan, zai karɓi rance don ya haɓaka kasuwancinsa. Fatawa mafi shahara ba za a iya ba, saboda ba a karɓan rance da ruwa sai da ababin lalura, sai idan lalura ta kai lalura sannan bawa zai karɓi rance da ruwa. Amma akwai wata fatawar da ina yawan faɗi, amma ni ba na ce na yi fatawa da ita bane, shine wasu malamai suna ganin idan ya zama rashin karɓan zai haifar da rauni ga musulmai, to wancan ƙarfin al'umma na gaba ɗayan zai iya zuwa ya aiki a nan wajen. To sai ya zama a dalilin wannan za a iya karɓa, domin in ya zama musulmai za su yi rauni, tattalin arziki rauni na wanda ba su ba zai ɗauka, to suna ganin za a iya karɓa. Wannan da yawa daga malamai sun yi wannan maganan kan wannan matsalan. Wanda ya fara yi Imamul Haramai, bayan shi Al-Izz ibn Abdussalam ya ɗauka ya faɗaɗa a cikin wannan, a cikin wannan yana cewa matsayin mutumin da ya takura kansa duk da yana da lalurar rashin lafiya ya saba wa Allah subhanahu wataala a cikin azumi. Inna Allah an tuta ruhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana son in yi mu bawa ruhsa ya zo wa ruhsan. Ba dalilin da bawa zai takura kansa ya shigar da kansa zuwa ga halaka, musamman ya danganta, sai dai in takuran ba takura da zai kai zuwa ga halaka bane. Amma in ya zama ba dalilin da bawa da zai shigar da kansa cikin irin wannan takuran saboda ya azumi. Kan wajen biyayya Allah ya sha shine ibadarsa, shine biyayya ga Allah, ba ya dage ya azumi duk da Allah ya masa rangwame ba. Malamai suna yawan bada misalin wannan, kaman ka je kasuwa ne sayan wani abu wajen ɗan kasuwa, yana da shago, sai ya baka kaya buhu ɗaya na hatsi, sai ya ƙara maka kilogram biyu, sai ka ce ni ba na so. Koko ya zo karɓan kuɗin naira 100 ne kuɗin, sai ya ce ka kawo 80,000, sai ce ni ban yadda ba sai ka karɓi 100. Ka girmama wannan ɗan kasuwan kuwa? To haka ruksar Allah, idan Allah ya ba wa rangwame, to abin da ake so shine ya zo wa rangwame. Mafi kyan misali shine mace a lokacin al'ada. Da mace a lokacin al'ada za ta yi sallah, ai ta saba wa Allah. Biyayyanta da Allah shine ta karte sallah lokacin al'ada. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.